Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. To mai sauraro, idan wannan shine zuwan ga wannan tasha tamu mai albarka, ka danna alamar subscribing da sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin haka shine zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. To mai sauraro, a wannan karon mun zo maka da bidiyon sharhin labari na season 7. To mai sauraro, mun zo maka da sharhi ne akan wannan fim jajirtacce sananne na wato labari na. Idan baka manta ba a cikin shirin da ya gabata, wannan bawan Allah abokin Presido wato Madagwal, za ka ga hula ɗaya yake sawa da ɗan sarki Abba AA Galadima wato Raba Gardama. Hula iri ɗaya suke sawa kuma sannan a matsayinsa na ɗan sarki bai kamata ya sa hula irin wacce wato shi abokin Presido yake sawa ba, tunda shi a yanda aka nuna a shirin fim ɗin ba ɗan kowa bane illa ɗan koren Presido. To mai sauraro, idan wannan sharhin da muka yi ya maka daɗi, ka danna mana, ka faɗa mana a subscribe, ka kuma ka sanar mana da ra'ayinka. To mai sauraro, kada ka manta ka tsaya tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin haka shine zai baka damar kasancewa da mu a cikin kowane irin lokaci tare da samun sahihun labaranmu da sharhikanmu akan wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. To mai sauraro, mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Kada ka manta, wannan sharhi an yi shi ne ba don wai ra'ayi ko don a kushe wannan ayyuka nasu ba. To mai sauraro, mun yi ne domin a gyara ayyuka sannan kuma a ci gaba da kula domin masoya su gaba da kallata tare da abin ya ci gaba da burge su. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV. Ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa domin haka shine zai baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora a kowane irin lokaci. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Online Media TV.